yarinyar nan ne Sumi tana jira na. Ni flower ma na siyo shi naga wani bendi. Wai Sumi? Eh, flower zan kai mata. Soyayyan kuna burge ni. Ko? Flower, ku ganta? Yayi? Ni ba. What? Ai yanzu ba a yayin wannan soyayya da wannan flower. Ba a yin kai irin wannan flower. Ka san nawa na siyo shi? Ka tsaya mana. Ina zuwa. Wai shi wannan daga bashi flower sai ya take ta? To, bari dai ya kyauta da zato. Maybe yana da wanda ya fi nawa. What? Yawwa, je ka bata. Za ta ji daɗin shi. Wai, yanzu wannan? In ka dawo ka bani labari. Hey, ladies and gentlemen, I go by the name of Sir Ibres, kamar yadda kuka sani. Ku kasance tare da RKC Arewa TV a YouTube channel ɗinsu domin nishaɗantarwa, faɗakarwa da zafafan bidiyo masu ɗumi-ɗumi kafin su huce. To ya za a ku samu waɗannan bidiyon? Ku je ku danna subscribe da alamar ƙararrawa.